Alaikum. Wa alaikum salam. Sunana ni Gwanja, shin in sanin sunanka? Sunana Lukman Luka, Malam Lukman Luka, kai dan wani gari ne? Kano. Kano? Zan yi ma tambayoyi guda biyu. Za ka iya bani amsa? Insha Allah in dai na sani zan baka amsa. Yawwa. Me sana'arka? Ina zuwa kwari. Kana zuwa kwari. To shin kana da budurwa ko baka da budurwa? Ina da budurwa. Ƴan matan ka nawa? Kai a to ai ƴan mata ya danganta ko ba haka ba. Ana cewa ƴan mata kamar kenan wa'anne kenan ko? Ka san ƴan mata su sun rabu kaso kaso. Akwai in ka ce budurwa budurwa tana nufin yes budurwa. Ita kuma ƴan mata shi ma dai ya danganta ko ba haka ba. To ai ba haka ba. Ina ce kai ka ce budurwa normal, to kenan a cikin ƴan matan naka kala kala ne ma da kai. Bawo. To a ciki wacce ce ta ƙarfa? Wadda aka aura kenan. A to babu. Babu. Kai mai yaudari ne gaba ɗaya kenan rayuwanka. A ba yaudara ba ce ai kowacce dama kuɗin ka take so. To shi za ka yi aure. Allah zai kawo. Ba lokaci. Insha Allah Ubangiji Allah zai hore sai ya aure. Allah ya taimaka. Muna fatan za a yi wannan biki a gayyace mu ma mu zo mu gwangwaje insha Allah. Insha Allah za su Na gode. Sai an jima.